الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في إضاءة المال وذل وجهين، أليس كذلك؟ باب ديزو نبرنا تدوكيا لكما متمي فسكا بمنافكي كينا عنوانين كينا زامو غامتن حديث ميكي هنا وميكي فداغ مدى إضاءة المال وذل وجهين. قال حدثني عن مالك عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم يتي: إن الله يرضى لكم ثلاثا، الله مدوك كنصرك يا يدي مكو يا يدك وجه أبو أكو زي كرب مكو أبو أكو، ويسخط لكم ثلاثا كما زي فشيدكو أكوان أبو بوا غدا أكو إن كوني وإن شام غدا أكو سوني ما سكيو وإن غدا أكو كما مرسك مرسى كيوكينا يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، الله ينصب بوتة تامسا كذا في الشركة، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا وكما يركوا إجير الله وقوارا باكي يا مسلمي دل، واعتصموا بحبل الله جميعا، وأن تناصحوا من والله الله أمركم، وأن تكما دو الله يؤرى يدنك الأمر انكو أهنسا وما ينسيها، ويسخط لكم وانن غدا اوكو سوني ابوبون دا اكي سون اي سوني ماسو كيو سوني الله يسو يرد دا سو دو وانن غدا اوكو ما زا اكرنتا ابيندا الله بايا سو كينو. ويسخط لكم قيل وقال تيني ناتي افدا ابيندا باشي دا اصلي افدا وانن يفدا وانن يفدا ا cikin kafofin watsa labarai ا cikin jaridu ا cikin komai ne ne wa idaa'ata almali da tozartar da dukiya kudi da barnata dukiya وكثرة السؤال ده يوان تنبيا ده باش تنبا أنفاني كوكو يوان ركود برا. قال وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم يتي: من شر الناس ذل وجهين، يتي من فسكا ودابيو يناتكي ما في شر متاني، الذي يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه. يزونن ابن زي بدا دمن مسوي نيجي can kuma abin da to sai ka auna ka gani cikin tunaninka hadis mana hadisin farko fi idaatul mali ya dauki hadisin farko ya dauki rabin unwani na biyu kuma ya dauki rabi na biyu din to sai kai lissafi ka gani ina kake saboda kai gyara ba ana karanta don a gyara bane ana karanta ne don a ci gaba da abin da aka saba to in ba haka ba me amfani shi kenan gyara ake sai ka duba kanka ka gani me ato wai annamimanci yana cikin zulwa jahini menene annamimanci annamimanci ai zaman kansa yake nassi yake magana a kansa ba ma sai ya shiga karkashin wani nassi ba babu ma jaa fi azabil ammati bi amalil khassa babin da yana bayani za a yi ma al'umma azaba saboda waɗansu cikin su suna sabawa Allah ko da ku ba ku sabon in kuka kyale su suna yi to Allah zai kama ku ne baki daya Allah ya kiyaye. قال حدثني عن مالك أنه بلغه أن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت ما تر من زق الله صلى الله عليه وسلم تجي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا هلك وفينا الصالحون زام هلك زاء هلك مكما أقول متعنين كيف أتكمه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سيما زق الله صلى الله عليه وسلم تجي نعم إذا كثر الخبث إمبرنات يوى
in aka samu ƙarna da yawa salihuna wanda ba sa sabon Allah suna kallo ana ƙarna ba sa hanawa to idza nazala al bala'u ya ummu salihu wa talih amin amin sai dai ai an fahimci cewa addinin musulunci ba addinin addu'a kadai bane ko addu'a da me aiki da addu'a aiki da addu'a فسيرونه عملكم قال وحدثني عن مالك عن اسماعيل بن ابي حكيم انه سمع عمر بن عبد العزيز يقول يتي عمر بن عبد العزيز yana fadar cewa kana yuqalu yace da ana fadar cewa inna allaha tabaaraka wa ta'ala la yu'adhibu al-aammata bi dhanbil khassa wai da cewa ake Allah baya kama mutane duye musu azaba saboda wa'in su cikin su suna saba wa Allah walakin shi Umar ibn Abdul Aziz yace idza umila al-munkaru jiharan istahaqqa al-uqubata kulluhu in akai barna fili kowa yana kallo ya kasa gyarawa to in akai Allah ya azaba sai hada kowa da masu yin barnan da masu kallo suka hanawa babu ma jaa fi tuqa babin da yazo na tsoron Allah me matsayin tsoron Allah menene tsoron Allah ala hadathani an malik an ishaq bin abdullah bin abi talha an anas bin malik qala samitu umar bin al-khattab yace naji sayyidna umar dan al-khattab radiyallahu anhu wa kharajtu ma'ahu hatta dakhala ha'itan fa samituhu wa huwa yaqulu na fita da shi muka tafi tare da shi shiga wata gona akwai katanga tsakani na da shi na wa baini wa bainahu jidaru sai na ji shi yana fadar cewa wa huwa fi jawfil ha'it yana cikin gonan me sayyidna umar ke fada yace umar kai umar amirul mu'minina kai amirul mu'minina bakh bakh aw bakhin bakhin aw bakhin bakh wallahi na rantsa da Allah la tattaqiyanna Allah aw la yu'adhibannaka wallahi kai Umar amirul mu'minin ko ka ji tsoron Allah ko Allah ya ma azaba tare da cewa sayyidina Umar in ya shiga hanya shedan sai kauce wannan hanyar ba zai shiga tare da shi ba amma ga abin da ke fada wallahi Umar amirul mu'minin ko dai ka ji tsoron Allah ko ku a'a in baka ji tsoron Allah ba wallahi Allah zai ma azaba ai an ga jagoranci sayyidina Umar ko eh akwai adalci ciki ko zalunci adalci ke ciki adalci ne rayuwarsa duk amma duk da shi ga abin da yake fada waye zai yaudari kansa kuma yana da hankali kace babu sai ce in yana da hankali ma'ana duk wanda ya yaudari kansa ba shi da hankali ke qala malikun وبلغني أن القاسم ابن محمد كان يقول يتي أدركت الناس وما يعجبون بالقول يتي نارس كمتاني بايا باسا دوبا أبوبوا عند متاني كيفتا باسا يداد أبوبوا عند متاني كيفتا قال مالك يريد بذلك العمل أبند أكي فرابر شيء أكي لأكري با أبند أكي سو أغا أيكي متو إنما ينظر إلى عمله ولا ينظر إلى قوله kowa ka kalli aikinsa ba maganarsa ba magana tana da sauki tana da arha ba ta da wahala ba a biya mata custom duty ba kowa zai fadi komai a gidan radio a gidan television a wajen karatu a wajen kutuba kowa zai fadi komai dubi aikin mutum shi zaka fassara shi da shi ba magana ba wannan baki zai fadi komai amma wajen aiki ko fa shine mai wahala eh باب القول اذا سمعت الرعد وابن ان كجي طاوى تمي ذاك فدا قال حدثني عن مالك انا عامر بن عبد الله بن الزبير انه كان اذا سمع الرعد ترك الحديث وقال يتي ان ينا مغنا كو ينا يين وني ابا ان يجي طاوى شي داكتا سي يتي سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكه من خيفته ثم يقول ان هذا لوعيد لاهل الارض شديد ان يجي تصاوا شي دكتر دا كوري يتي سبحان الذي صرفك معنا سبحانك
ولا يقال إلا لله وحده. وجميع تصرفات الكلمة جاءت سبحان الذي أسرى بعبده ليلا، فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، مصدري كينا ننزح الله سبحانه وتعالى عن كل ما لا يليق به، شين التسبيح. سألنا سيد فعل ماضي سبح لله ما في السماوات وما في الأرض، فعل ماضي كينا. سألنا إن كتي أي سنسنج سنجما يأتي يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، يسبح سنامي سنتركك وحر إزوا يزكينا تويا ذا إن كتي سنتركك وشاكك كما سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق وسوى. دون تصرفات الكلمة كينا مصدر سبحان الله، سبحان الذي، فسبحان الله هنا تمسون وهنا تصبحون، مصدر كينا. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض، وقالت سبح لك سن سركك الله مدوكي سركي سن سركك أنك ما في رمات سن دينا كينا إتي يصبح لله ما في السماوات وما في الأرض. حج سنائي إن حج سنائي تكيمي حكيك أكتي سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق. تصريفات اللغة كينا أي تنزيه الله سنسو شيء سبحان الذي يسبح الرعد بحمده. سركك يا تبتغى وندا الرعد كي سركك يسبح بحمده. نسأل نسيتي والملائكة من خيفته، والملائكة من خيفته، ملائكة سنة سركك الله دان سورون الله تميسك سوروغا مدى الله لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ada Allah ya halicci dan Adam da aljani, shi yasa a cikin halittar su za iya yi za iya biyayya, za iya sabo, zaka iya bin Allah zaka iya saba masa. Amma mala'iku su halittar su ba a cudanya musu da saba Allah ba, a'a ba za su iya saba Allah ba, ba zai taba yiwuwa ba. Shi yasa ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. To me yasa aka ce wal mala'ikatu min khifatihi? Me yasa aka ce ha mala'iku kuma suna sarkake Allah min khifatihi saboda tsoron Allah madaukakin sarki. Thumma yaqulu sanace inna hadha lawa'idun li ahli al-ard shadidun, wannan narko ne mai tsanani game da mutanen game da duniya baki daya. To mala'iku wal ma'aikatu min khifatihi ko dai suna mala'ikun da ke rubuta ma muke rubuta ayyukan bayan Allah, bayan Allah na gari da suke rubuta musu, suna tsoro kar wannan masifar ta sauka a kansu. An fahimta? Eh. Babu ma ja fi tarikatin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, babin da yazo na bayanin lahiyar tarika, me ce shi tarika? Inda kai dai dukiyar da me? Dukiyar da me? Mamaci ya bari. Dukiyar da mamaci ya bari. Ba shi kenan ba? Saboda za mu ji abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Qala hadathani an malikin an ibn shihabin an urwata ibn zubair an aishata ummul mu'minina anna azwaj an-nabi sallallahu alaihi wasallama hina tuwfi rasulullah sallallahu alaihi wasallama matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da manzon Allah ya koma ga ubangijinsa. Aranna an yab'athna Uthman ibn Affan ila Abi Bakr as-Siddiq fayas'alnahu mirathahunna min rasulillah sallallahu alaihi wasallama, sai matan suka hadu suna son su aika sayyidina Uthman ka je wajen khalifa Abu Bakr, ina gadon manzon Allah, mata suna gado aiko, to ina gadon mu da zamu gada wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda ba a ce musu komai ba, ba su ba kuma ba a ce musu komai ba. An fahimta? Fa qalat lahunna Aisha, sai nana Aisha Allah ya karamata da ta ce musu sauran matan, alaysa qad qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la nurathu ma tarakna fa huwa sadaqa. Ma huwa alfarqu bayna alaysa da qala, yace alaysa qad qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, me bambanci tsakanin ai manzon Allah ya ce kaza da kaza da kaza? Akwai bambanci ko ba bambanci? Me bambanci? Kamar kana tunatar da su
in ta ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tana fadar abinda ta sani ne to amma alaysa kar qala rasulullahi sallallahu manzon Allah bai fadi kaza kaza kun manta ne tini kenan ko ce la nu ma tarakna fa huwa sadaka abinda duk muka bari sadaka ne to akwai inda aka togace ma tarakna din ma alfa min alfazul umum duk abinda muka bari ya zama sadaka to sai riwaya ta zo wa haddathani an malikin an abi zinad an al araj an abi huraira anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la yaqtasimu warasati da nanira magadana ba za su raba dukiya ba ma taraktu duk abinda na bari ba'da nafaqati nisa'i ba'da nafaqati nisa'i wa maqulati amili wa huwa sadaqa abinda na bari duk baki daya to sai a cire nafaqata iyali sai a cire ciyarwan matan manzon Allah da abinci da tufa da gidan da za su zauna da in haya ne in menene in haya ce in menene da duk wani abin da za a yi nafaqata iyali inda yara a biya da kudin makarantar su da kudin menene da menene da menene to sa'an nan sai a raba shauran wa maqunati amili da kuma dukiyar da za ba amili memen aiki memen hidima ko mai kula da dabbobin sadaka ko ko a'a wanda zai zo ya gaje ni bayana min amilihi fa huwa sadaka alaysa kazalik an fahimta to in mutun ya mutu ba ya sawo abinci an sa su to da komai da ko duk abinci ne na gida sai ya mutu wannan abubuwan meye matsayin su cikin gado suke ko ko a cikin abinci suke eh me ina matsayin in magana ake da me za a ci da su wannan kuma ba ta taso ba mai gida yana da kamfani yana da dukiya da kasuwanci sa'annan kuma ga abincin da ake sayowa ana kawowa gida tun shekara aru gashi an sayo an kawo ana cikin ci sai ya mutu wannan abin abinci ne da za a ci gida ko zai shiga cikin gado abinda ake tambaya ya za a yi da shi ci gaba za a yi da shi yana cikin gado saboda me ba lallai ba ne ba ai yana cikin to ya kai gashi ya ce ma taraktu ba'da nafaqati nisa'i ba'da nafaqati nisa'i me kenan bayan abinda yau da kullun nake yana khususiya ce in ji wai ce khususiya shikenan sai ka khususiya sai ta zo haka كتاب جهنم أعاذنا الله من جهنم قال حدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نار بني آدم وتند أن أدم تي أمفاني دئتا التي يوقدون لسكي قلنا جزء من سبعين جزء من نار جهنم جزء إيني لا يتكين سب جزء إي سب عند قوتن جهنم فقالوا يا رسول الله in kanat la kafiya suka ce ai ya wadatar wannan azabar da ke ciki ya wadatar fa qala shi ce innaha fuddilat alaiha bi 69 juz'an wannan wuta da ake ma'ana juz'i ne kankani kadan a cikin wutan jahannama in wannan wuta da ake kallo kaje kamfanin in masar'antar rodi kaga wuta da kaga narka rodi duk wannan sai wutan daga har wutan kisra duk juz'i ne kankani a cikin wutan jahannama
in ya zama wannan yana da farazana yana da ban tsoro to me ina ga wutan jahannama qala wa hadathani an malik an ammihi abi suhayl ibn malik an abi hurayra annahu qala abu hurayra yace aturaunaha hamra akanarikum hadhihi kuna zganin tajajje kaman wutaku lahiya aswadu min alqari walqaru azzift kuna ganin ita ma jace kaman wutaku wutan jahannama baka ce kaman kwalta saboda tsananin azaba ma'anar ganin wutan ma azaba ne balle shi kitabu sadaqa litafi sadaqa babu tarhibi fi sadaqa babin da yazo ana kwadaitarwa a yawaita su ayi sadaqa a taimaka ma wanda baya da shi ko ana hadathani an malikin an yahya bin sa'idin أنا بالهبابي سيد بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ماذا الله صلى الله عليه وسلم يتيك من تصدق بصدقة من كسب طيب دوان دي صدقة دقدوك يا تحلا ولا يقبل الله إلا طيبا وانا حديث يا وحل ما سوء خطبا ما سوء أزير ما سوء نيني دميني ولا يقبل الله الا طيبا ومن كلمة الله باي كربا سي تركك حلال تو ان ممكن يتاشي ده فشي ا وجن ان ماسو كودي ده كوين سياسه سي ينا كذا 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 با تو سي سوما دك كودين سو سريكي ده مباكو صدقه با مو دلادا اي غوما مون اجي كووالتي كووال لوكاتي مو جي عمره مو جي حج مو جي مو غما صلاتي مو جي مو غم مشارون زمزم مو داو نعم inde an ba ku mun ba ku ba mu da lada to me amfanin mu ba ku an fahimta eh me amfani za a yaba musu to yaba musu da za a yi din yafi son ya dabi iyalansa su je jirgi a je makka a sauka ai kwana nawa ana sallah masallaci ana kallon komai ana kana kallon duk abu mai kyau mai dadi wanda yafi mishi dadi da kwanciyar hankali eh kana ka annama yadhuha fi kaffir rahman wa in ka bada sadaka kaman ka danka ne a cikin hannun Allah madaukakin sarki yurabbiha kama yurabbi adukum fuluhu aw fasilahu sai Allah yana tarbiyyantar ma wannan da ka bayar kuma min kankantar sa kaman yadda ɗayan ku ke tarbiyyantar da dabbar sa karma tana girma kafin ka zo lahira abinda ka bayar ɗan kankani sai ga Allah ya maida shi kaman dutsen Uhud ya fi dutsen gurun dutse ma girma hatta takuna mislal jabali an fahimta qala hadathani an malikin an ishaq bin abdullah bin abi talha annahu sami'a anas bin malikin yaqulu kana abu talha akthar ansari al madina ansari bil madinati malan min nakhl abu talha ya fi kowa kudi na gonan dabino gonakin dabino a cikin madina wa kana ahabba amwalihi ilayhi bayruha ko bi'ru raha ko bayruha wa kanat mustaqbilatal masjid wannan gonar ta sa tana fuskantar tsallakin gonar masallacin manzon Allah ne wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadkhuluha wa yashrabu mimma in fiha tayyib manzo Allah so da yawa yakan shiga akwai ruwa mai dadi mai kyau a ciki sai manzo Allah ya shiga ya sha ruwan ya fito qala anas mai bada labari yace anas falamma unzilat hadhihi alaya da aka saukar da wannan aya lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna lan tanalul birra ba za ku taba samun aljanna ba ko nagarta ba hatta tunfiqu mimma tuhibbuna sai in kun ciyar daga abinda kuke so wa ma tunfiqu min shay'in fa inna allaha bihi alim qama abu talha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala sai abu talha ya mazai tashi ya je wajen manzon Allah sai ya ce ya rasulullah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna allaha tabaraka wa ta'ala yaqulu lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ga abinda Allah ya faɗa wa inna ahabba amwali ilayya bayruha yace dukiyar da nake mallaka nafi son wannan bayruha a wancan gonar wa innaha sadaqatu lillah ya manzo Allah na bada ita sadaka saboda Allah
arju birraha wa zukurha inda Allahi. Ina neman nagarta, ina neman Allah ya saka min ya bani ladanta. Fa da'aha ya rasulullahi haythu shita, ya manzo Allah gonar ka dauka ka saka inda kaga dama darajarta da komai da kuma da duk darajar da take da shi yanzu ya abinda yake so yafi darajarta. An fahimta? Kala fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace bah zalika malul rabih, ai wannan dukiya ce mai riba mai dimbin riba. Zalika malul rabih wa qad sami'tu ma qulta fihi, na ji abinda ka fada. Wa inni ara an taj'alaha fil aqrabina, abinda nake gani wannan dukiyar ka dauka ka raba ma ƴan uwanka danginka. Manzo Allah zai dauka ya kai gida ne, ya je daga shishin iyalansa ya koyi. Manzo Allah ya sallalla asar ko azhar yana yi sai tashi ya shiga gida ya dauka lafiya ce ina zama sai na tuna ko ni sauran zinariya ne ko azurfa da aka raba na bar shi gida ba raba ba, maza maza ya je dauko ya ba. Ai in talauci ya ci zuciyar mutane shikenan ba za a taba wadatuwa ba. Ba za a taba wadatuwa ba. Me ya kawo wannan wahalhalu da ake ciki duka? Mutum yana ganin gaskiya? Duk wani wanda ya tara jama'a yana kallon gaskiya shi, saboda ya tara ma ƴaƴansa dukiya. Ya mutu cikin talauci, su mutu cikin talauci, tunda ba za a wadatu ba. Tun ina ma nan talauci? Bukata ce, kullum ana bukata ne. In an tara duniyar nan ba za a taba wadatuwa ba cikin talaucin aiki. Manzo Allah ce eh naji abinda ka faɗa, amma shawaran da nake baka ka dauka ka je ka raba ma danginka ya filada. Fa qala Abu Talha, sai Abu Talha yace af'alu ya rasulullah, to zan yi haka ya manzo Allah. Fa qasamaha Abu Talha fi aqaribihi wa bani ammihi, sai Abu Talha ya ɗebo dukiyar, ina dangi, ina makusanta, ina yaya, ina kane, ina yata, ina goggo, ina yakumbu, ina babbanmu, ina kawu, ina duk yake kira su ya rarraba musu duka. Wa bani ammihi, da ƴaƴan babbansa ya kira su duk ya rarraba musu. Me? Ai amma wannan magana kuma an gama. Ai tunda ya ba manzo Allah ya gama. Manzo Allah ne ba shawara ga abinda za ka yi da shi. Mana da manzo Allah ce raba musu, an warware sadaka, an warware wancan aikin kenan dai danka hannun manzo Allah. Ya Allah, yasa ba daidai bane kana da dan uwa ko kana da ƴan uwa ko kana da dukiya ka bar su cikin wahala, cikin talauci, daga kai sai matanka sai ƴaƴanka, kuskure ne. Ai an ji abinda manzo Allah ya faɗa, abinda nake gani wannan dukiyar ka raba ma ƴan uwanka. قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أعط السائل وإن جاء على فرسي. منذ الله تي مي تنبيا مي ركو إن يزو كو أكن دوكي يزو إن يزو ينا ركو كباش مانا علاما تي وينا تي وداتا كما يزو ينا أباش. قال وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عمرو بن معاذ الأشهلي الأنصاري عن جدته أنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي يا نساء المؤمنات يا قومات المؤمنين لا تحقرن إهداكن أن تهدي لجارتها ولو قراء شاة محرقة. يا قومات المسلمين كدت أيا ترين أبند ذات بيوة مكوتي أنت ba su da hali ba su dora girki ba, ku kuna da hali kun dora girki, kanshin girki na shiga yana fita gidanku, yana shiga gidan suna ji suna ba su da yanda za su yi. Aka ce to in wa fi riwayatin fa akthir ma'aha, in kika dora miya ki yau ki kara gari ki kara ruwa, in kin gama a ɗeba a ba makota, koda kafan akuya ce kuwa kar a rena, mana alkhairi ba a renawa da shi. قال وحدثني عن مالك انه بلغه عن عائشه زوج النبي صلى الله عليه وسلم ان كربوا دغ انا عائشه
أن مسكينا سألها وهي صائمة نانا عائشة تنا أزمي دان أبندكي أكويزا أشاروا بتاكرا يا كريابا شوان مسكين يزوين أروكا وليس في بيتها إلا رغيف ججدا نانا عائشة ما قوم يسي قراسا فهذا رغيف دون كل قراسا قدادا فقالت لمولاتي لها ستفدى مبيوتا أعطيه إياه أعطيه إياه لو تيكي باشي فقالت ليس لك ما تفترين عليه تأنا دوكا نباشي يقول إشه روايك يا باكي دقومي دذاك إشه هو فقالت أعطيه إياه أوكا كباشي مقصة أبن الله زي كورومنا قالت ففعلت ففعلت سينا دوكا نباير تندا أنشي مباير قالت فلما أمسينا أهدى لنا أهل بيت أو إنسان ما كان يهدي لنا دبدشا روا سيغا وان مكوتي كون وان دي سابقا أبوبوا سيغا شاكا كوتا شاتا وكفنها سيغا شاكا ونما أكويات كما أن دفا تفس أن دفا كو أن قصا كو أن دفا غاشي فدعتني عائشة أم المؤمنين فقالت سينا أنا عائشة كراني تشي كلي من هذا كتشي لك ونا هذا خير من قرصك ونا يافت كل برود كبدا تيدا ذاكي روات ما تمنز ما تمنز الله كما بصر روا با بصر روا با دل روا اتروا يحيفد دل ونا وعلى هلو رأيو أنا بكتشي الله كيائي ba lallai bane ba duk yanda aka yi wancan lokacin ma akwai mutane waɗanda ba su da gaskiya yanzu ma akwai mutane waɗanda suke da gaskiya haka manzon Allah ce alkhairu fiyya wa fi ummati ila yawmil qiyama duk inda duniya ta canza manzon Allah akwai mutanen kirki a cikin al'umman manzon Allah ba za a taba haduwa a zaman lalatattu ba har abada to amma yawa kuma wannan wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah wa qalilum ma hum da izo wajen yabo kasancewan su akwai kadan ai shi ne mi ai ba hanawa ko قال وحدثني عن مالك قال بلغني أن مسكينا استطعم عائشة أم المؤمنين وبين إليها إنب بن مسكين يزوجن أنا عائشة أم المؤمنين أكوي إنبي أجيغ بنتا فقالت لإنسان سيتفدى موانا متو خم حبة فأته إياه لو كي حبة قوية كباش فأته إياها فجعل ينظر إليها ويعجب sai dauki habba waya dan yana duba me za a yi da wannan me za a yi da wannan fa qalat aisha ata'jabu sai tace mamaki kake kam tara fi hadhihi habbati min mithqal zarrati wa man ya'mal mithqala khairan wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu ba ainihin zati abin ake duba ba ka bayar dan wane ne to Allah shine zai sa abin albarka ai an ce fa mai ya'mal mithqala zarratin wa mai ya'mal mithqala zarratin sai sa kada ka rena da wannan abin babu ma jaa fi ta'affuf an al mas'ala babin din zuna ai iffa akame mutum kada ya saka kanshi da'iman in babu abu ya shiga roko qala wa hadathani an malik an ibn shihab an ata ibn yazid al laythi an abi sa'id al khudri أن ناسا من الأنصار سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاهم وينسمت أن يتكلم الأنصار أسكر أسكر ويكي منظر الله سيباس سألوه فأعطاهم سيسك ساككم تنبيع سيباس حتى نفر ما عنده سيباس حر يزوبا قوم أوجم منظر الله صلى الله عليه وسلم ثم قال سألنا سيمنظر الله يتي ما يكون عندي من خير فلن أدخره عنكم duk abinda nake da shi na alkhairi ba zan boya ba zan boye muku ba zan kawo na baku
ومن يستعفف يعفه الله دو وندي كامي الله زي تيما كامي شكامي ومن يستغني يغنيه الله وندي كي كرفين حالينا ودا تدكشي الله زي ودا تدشي ومن يتصبر يصبره الله وندي كي أورا مكاسا حقوري الله زي زي باشا حقوري زمومي حقوري وما أعطي أحد أطاء هو خير وأوسأ من الصبر ba taba ba mutum wani abu da yafi alkhairi ba kaman hakuri an fahimta hala wa hadathani an malik an nafin an abdullah ibn umara anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wa huwa ala al-minbari wa huwa yadhkuru as-sadaqata wa at-ta'affufa 'an al-mas'ala manzo Allah ya hawo minbari yana magana game da kamewa gaban roko da kuma bayarwa اليد العليا خير من اليد السفلى هنن دكي بايروا يافي الخير ده هنن دكي كربا واليد العليا هي المنفقة هنن دكي بايروا شيني هنن دكي تشيروا والسفلى هي السائلة السفلى كما هنن دكي كربا هل وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسل إلى عمر بن الخطاب بعطاء manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauki abu yace gashi je ka ba manzon sai ka je ka ba Umar kyauta manzon Allah ya dauki abu ya aika yace je ka ba Umar kyauta faraddahu Umar sai Umar yake karba fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lima radadtahu me yasa kake karba me ya hana ka karba me yasa kake karba fa qala sai yace ya rasulullah أليس أخبرتنا أن خيرا لأهدنا أن لا يأخذ من أهد شيئا يا منذ الله فكيف كفر أمنا شواء بنده من الخير كده متنية كربي كومي وجن كوة فكيف كفر أمين با شيء صادك أيكو نكي كربا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم سي منذ الله صلى الله عليه وسلم يتي إنما ذلك عن المسألة أي وانشم مغانا نفدا إمتن يروكوني يبرا فأما ما كان من غير مسألة فإنما هو رزق يرزقه الله أما كان زوني كاوي بك ركابة أباك أبن أرزكيني الله كاومك بعد ركابة فقال عمر بن الخطاب تودا غناشي سيدنا عمر يتي أما والذي نفسي بيده لا أسأل أحدا شيئا فزان تبرو كوانا أبوبا ولا يأتيني شيء من خير من غير مسألة إلا أخذته duk abin da yazo min kuma ba tare na roka ba zan karba sa aje eh abin da suke sai me eh abin da yake faruwa shine rayuwa kowa ya san rayuwa to kuma ya danganci da inda kake rayuwa kamar Sheikh Abdulaziz bin Baz Allah ji kansa da gafara an san shi karimi ne kowa ya zo ya roka sai ya bashi to kuma albashi yake karba ma'aikaci ne eh to amma saboda aqida kamewa sarakuna na tambaya ne bashi sai ya zauna ana bin shi bashi akwai wanda ke zauna wajen shi da wani ya zo yana roko meni mutumin Pakistan ne ko India ko Nigeria ko Africa ko ina ne kaza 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 sai ce akwai kudi a bashi sai a zo ana bin shi bashi kudi da yawa sai wani sarki ko wani mai kudi ya zo ya ce nawa ake bin ban ba zu wannan lokaci sai a ce kaza sai ya biya eh tambaya suke me ake bukata wa ke bukata sai a bashi to ya danganci inda kake zaune wani wajen ba yadda za a yi a san kana bukata a kawo a baka sai dai a kyale ka cikin wahala ko ka zubar da ruwan fiskar ka je ka roka ka kaskantar da kanka amma wai haka kawai kana zaune a ce yanzu fa rayuwa ga inda ta zamo wane albashi ne da shi wane bashi da albashin ma wane kaza kaza kuma mai wa'azi ne ko mai karantarwa ne kuma mutumin kirki ne ko mai iyali ne bar a kai masa ko zakka ko kyauta ba za a yi wa sai in ka shiga matsasi kana neman rance ma ka rasa su kuma suna nema ne me ake bukatun me ake dan sun san bayarwa yake ba kai ribunan sa guda biyu ne rigan lokacin sanyi da rigan lokacin zafi kuma duk duniya inda za a yi taron musulunci a Makka ko a Madina shi ake ba shi chairman shi ne shugaba duk duniya sun yarda da haka
rigar ka ta fita su haka yake an fahimta to inda kake zaune shine ke nuna cewa halin da kake ciki ba wanda zai ce wannan yanzu gashi nan muna tare mu ɗan kasuwa ne muna da kuɗi to wane yana wa'azi wane yana karantarwa wane yana zuwa yana musulunta da maguza shi ma yana ci yanzu komai ya tsada bari aka yi mishi miliyan ɗaya miliyan biyu komai a'a sai in mai shi ya gaji ya nemi rance ma ya rasa to ba shi da kuɗi in an ba shi rance na zai samu ya biya to sai mas'alar ta zama kaman jayayya ne ko kiyayya ne tsakanin masu kuɗi da malamansu ba talaka ba talaka ina ruwan talaka wai ke sa talaka cikin lissafin nan talaka ba shi cikin lissafin Najeriya fa sai suna kawai ba talaka cikin lissafin Najeriya waye ina waye damu da talaka zamu zo mu ji zamu karanta insha Allah labarin sayyidina Umar eh insha Allah waye ina ruwan wani da talaka a rayuwar Bahaushe aiku ne mulki malanta kudi kasuwanci shine guda uku ne darajar inda Bahaushe yake duk ko gidan ilimi ko gidan ko kasuwanci ko gidan sarauta sune darajar da ake da ke cikin rayuwar Bahaushe to kuma sune ai talaka me yake da shi ba shi da komai shi kansa bukata yake eh to sai suka zama da gidan malamai ba ruwansu da ba ruwansu da mai mulki ko mai kuɗi suna fada ma kowa gaskiya ne kuma suna girmama kowa to shi yasa sai suka rayu cikin mutunci kuma dole ka girmama su dole ka girmama su dole ka girmama su a mun ga gida gida mu ga gida ba filata ne ma ka ce ka kawo mishi wani abu sai ku ne talakawa kuke bukatar kuɗi mu muna mulki sai dai ka ce sabbi nan ba filata ne ai ba mu mu taba garin ba filata ne da ido shi ja da kuɗi ba sai da muka shigo jinjina masa zakai ka biya shi ya ce ku ne talakawa kuke bukatar kuɗi ba talaka ke bukatar kuɗi ba to yana mulki kuma me yana me yana mulki to me bai samu ba ya samu komai قال وحدثني عن مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده نار سركين دراي ناكي هنوسا لان ياخذ احدكم حبله فيعتكب على ظهره خير له من ان ياتي رجلا اعطاه الله من فضله ويساله اعطاه او منعه يجي والله كدوكي ka shirya ka dauki abu kan gado ka je ka sai kai faskari ka saro ici ka dora kan gadon bayan ka zo ka sayar ka kare mutuncinka yafi maka ka tashi ka je wajen wanda Allah ya ba dukiya ka zubar da mutuncinka ka roke shi ko ya baka ko ya hana ka yace ba daidai bane qala wa hadathani an malik an zaid bin aslama an atai bin yasar an rajul min bani asad annahu qala نزلت انا واهلي ببقيع الغرقد بقيع kenan yace ni da iyalaina mun je mun sauka albaqi'ul barqad fa qala li ahli sai iyalaina suka ce ko iyana suka ce izhab ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fas'alhu lana shay'an na'kuluhu ji ka wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka kawo ka nemo mana abinda zamu ci bamu da abinda zamu ci an zo kuma madina to ai an zo wajen manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam tunda an shigo Kano wannan baya da shi sai je gidan sarki ko gidan gwamna wa ja'alu yadhkuruna min hajatihim yesu kaji suna ce muna bukatan kaza ba mu da kaza ga halin da ake ciki ga komai yayi tsada ga ba kudi ga kaza ga ba su suka sun yawa wani ya haukan wani ba biya wani ba ana neman wani ya zai a samu fa zahabtu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam baya so a ci gaba da bayani sai ya maza ya kira ka in zaɗe karanta gaba fa zahabtu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa wajadtu indahu rajulan yas'aluhu sai na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na samu ga wani yana roƙon manzon Allah shi ma abin da sai wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qulu la ajidu ma utika man yana roƙon manzon Allah ce ba ni da abin da zan baka dan ina da shi zan baka me zan aje in yi fa tawalla ar-rajulu anhu wa huwa mughdhab
sai mutum yayi fushi ya kama hanya yana tafiya wa huwa yaqulu la amri innaka la tu'ti man shi'ta ya kama hanya yana tafiya wanda ake so sai a baiwa mu da ba wani mu da ba wasu ba mu da gata ba azaba in wanda ake so ake baiwa yana ta mita a wannan da aka zo manzo wani yace manzo Allah kai adalci kai adalci idil yace wai haka man ya adilu idza lam adil wai haka wa zai adalci in ni ban adalci ba ni ne amintaccen wanda ya halicci sama da kasa wai ce ma ana wucewa lafiya dole sai an jarraba la amri innaka la tu'ti man shi'ta fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai manzon Allah yace innahu la yaghdabu ala alla ajidu ma utihi gashi yayi fushi saboda bani da abin da zan bashi man sa'ala minku walahu qiyatun aw adluha faqad sa'ala ilhafan duk wanda yaje roko yayi bara alhali yana da abinci ko kimanin dirhami 40 shine uqiya to ya naci a cikin roko tambaya qala al-asadi sai wannan mutumin da yaje wajen manzon Allah sai ce فقلت للقحط لنا خير من اوقيا اي تاغو مو دم زامو تاسن نون اي نون دا كيتشي اي يافي اوقيا ديا قال مالك والاوقيه 40 درهم قال فرجعت ولم اساله يتي سي نا داو وجن ايالينا دغ بكري الغركدي دا سكو تشين غوكو دغ منزو الله بن تنبايه شي بدون ناغا غا يدا اكاي دا وني فقدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك بشعير وزبيب فقدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك بشعير وزبيب فقسم لنا منه حتى أغنانا الله عز وجل باين هكا سياك ومنزل الله الكما إذا زبيب سيمنزل الله يربى من حر حتى أغنانا الله عز وجل الشيء لوكا جند منزل الله يشي بابو ني da aka kawo gashi ya raba musu qala wa an malik an al ali ibn abd alrahman annahu sami'ahu yaqulu ma naqasat sadaqatun min mal yace sadaka bata tawaye bata rage dukiya fa kara ma dukiya albarka take wa ma zada allah abdan bi afwin illa izzan duk wanda allah ya zuta mishi yana afwa yana musama yana shi allah kara mishi daukaka da daraja وَمَا تَوَاضَعَ عَبْدٌ إِلَّا رَفَعَهُ اللَّهُ دِسَّاً دَ بَاوَايَ كَنْكَن دَ كَاي أكوي كَنْكَن دَ كَاي أكوي كَسْكَنْتَن دَ كَاي مُؤْمِنِي بَايا كَسْكَنْتَن دَ كَاي شِي دِ كَنْكَن دَ كَاي سَي كَغَ اللَّه يَا دَغَاشِي قَالَ مَالِكٌ لَا أَدْرِي أَيُرْفَعُ هَذَا الْحَدِيثُ عَنِ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ أَمْ لَا إِي سَبُودَ وَنَّ مَغَانَا چِي دَ بَزَا أَفَادِيتَ دَ رَأْيِي بَ سَي دَ سَنَدِي بَابُ مَا يُكْرَهُ مِنَ الصَّدَقَةِ babin da yazo na bayanin abinda aka hana aka ki na sadaka ala hadathani am malikin annahu balagahu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala la tahillu sadaqatu li ali muhammadin inma hiya min awsakhin nas manzo Allah ya fito ya kalubalanci duniya duk yace sadaka ba ta halatta ma iyalai na gida na duk alul bait ba ma cin sadaka kar wanda ya karbi sadaka kar wanda ya ci sadaka me yasa yace ai sadaka datti ne na mutane ba ka je ka bayar bane da kankar zunubin ka ba to zamu ga yanda wani bawon Allah ya fito da mas'alan karara saboda a kiyamace ta qala wa hadathani an malik an abdullah ibn abi bakr an abihi anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ista'mala rajulan min bani abdul ashhal ala sadaqati manzo Allah yana da wani yasa shi yana kula da amwalis sadaqa فلما قدم سأله ابلا من الصدقه ده يداو سيتي yana roƙon shi ma a bashi rakumi daga cikin sadaka din faqadir rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta urifa alghadab fi wajhihi sai manzo Allah ya fishi har aka ga alama fishi a fuskarsa wa kana mimma yurafu bihi alghadab fi wajhihi anta hamarru aynahu yace abinda suke ganewa manzo Allah ya fishi a fuskarsa sai su ga idanuwansa sun jajaye ثم قال سألنا سيمن ذا الله يتي إن الرجل لا يسألني ما لا يسله لي
yace mutun yana tambaya ta ya roke ni abinda bai dace da ni ba wala lahu shi ma bai dace da shi ba fa in mana'atuhu karitul man'a inna bai dace in bashi ba in kuma ban bashi ba ni ba zan ji dadi saboda manzo Allah shi Allah halicce shi ne da bayarwa bai saba da hani ba yanda kake murna da hani haka manzo Allah ke murna da bayarwa ka gane ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in bai bayar ba shine yake jin ba dadi amma in ya bayar suka ce yana kyauta kaman al-gharrihil mursala yanda kake murna da ka ki bayarwa ka boye ka hana to manzo Allah haka yake murna da ya bayar ke debo ya bayar ya debo ya bayar fa in mana'tu karitul mana'a wa in ataitu ma la yasluhu li wala lahu na hana shi na ji ba dadi dan ban saba hani ba ba zan iya ba in kuma na bashi abinda bai dace a bashi ba ni kuma bai dace in bashi ba wa qala ar-rajul ya rasulullah la as'aluka minha shay'an abada yace ya manzon Allah daga yanzu ba zan tambaye ka wani abu ba game da wannan qala wa hadathani an malik an zaid bin aslama عن أبيه أنه قال عبد الله ابن الأرقم عبد الله ابن الأرقم شيتي ادلني على بعير من المطايا أستحمل عليه أمير المؤمنين كنونا مني راكمي تكن راكم من صدقة جئني من أمير المؤمنين يباننا حولك فقلت نعم سينشيتو جملا من الصدقة أكوين راكمي أتكن صدقة فقال عبد الله ابن الأرقم أتحب أن رجلا بادلا شيئا كان نيمان صدقة كاسا أبن لك كي نيمان قوة كاسا أبن لك كي مكان كا تو كدراك غني أن رجلا بادلا في يوم حار متمي جكي كاسا متمي جكي أنا دم ميكو جكي شعبي غمي كو أتكين غمراء لوكا تيمي صدا ننزافي غسل لك ما تات إزاره ورفغيه ثم اتاكه فشربته كدره غني متوم مي جيكي مي كبا cikin tsananin zafi yazo ya wanke jikin shi duk ya wanke duk hamatarsa da jikin shi duk inda da tike boyewa ya wanke duk ya baka kasha ala faqadibtu wa qultu yaghfiru Allahu laka yayi fushi yace Allah ya gafarta maka ataqulu li mithla hadha ni kake fada ma irin wannan fa qala abdullahi ibn al-arkam sai abdullahi ibn al-arkam yace إنما الصدقة أوساخ الناس يغسلونها عنه كتاب العلم كتاب العلم قال حدثني عن مالك أنه بلغه أن لقمان الحكيم أوصى ابنه فقال لقمان الحكيم شيما تنسى وصية سيتي يا بنيا يا كيدانا دندانا يace دندانا ba jikan sai ke nufi ba tasbirul ibn ke ko ya bunayya jalisul ulama ka je ka zauna tare da malamai wa zahimhum bi rukubataika ka je kai muzahama da su kai gogayya da su inda suke inda aka zauna karatu ne wa'azi ne kana tare da malamai saboda me فإن الله يحيي القلوب بنور الحكمة الله نرى يد زكاتا ده حسكين حكمة حسكين علمي كده كما يحيي الله الأرض الميتة بوابل من السماء كما يد الله كي را يد كسد تمتو ده روان سما هل فهمت؟ بسم الله الرحمن الرحيم كتاب دعوة المظلوم littafin da ke bayanin addu'an wanda aka zalunce shi wannan kissa ta sayyidina Umar in ka dauke ta kaje ka fassara da Hausa da Turanci da komai kai tunane ka cikire abubuwa ka ga rayuwar da kake ciki yau yaya za a yi asira mu bi kissan a hankali mu fahimce shi a hankali insha Allah yau za mu yi sallama da Imam Malik babu ma yuttaka min da'watil mazlumi babin da yazo na abinda ake tsoro na addu'an wanda aka zalunta ala hadathani an malikin an zaid bin aslama an abihi
أن عمر بن الخطاب استعمل مولا له يدعى هنيا على الحمى سيدنا عمر بن الخطاب يتي كي جيكا أبن داكي تيما حمى شيني خليفة يكتنجي ونوري مي جرما كاري إياكا ba wanda zai shiga ciki ya kiyo duk gari gashi nan amma wannan na kiwon sadaka na dabbobin sadaka ne malan akira shi gandun sarki gandun sarki to baka ce gandu gandun sarki ne ko ya shafi al'umma wannan zahir ambata shi duk abin da zai ambata shi fa qala ya hunay she sai na Umar yace ya kai Hunay ya kai mai kula da dabbobin sadaka ya kai mai kula da al'amuran al-khalifa ya kai wanda kake da alaka tsakaninka da khalifa yana umurtar kana kula da al'amura kada ka dauki wannan daman ka zalunci mutane ya Hunay udmum janahaka anin nas ka kame hannunka gabar mutane kar ka zalunce su kar ka cuce su kar kai musu komai saboda kana da alaka da sai da khalifa واتقي دعوة المظلوم كجوجي الدعوة واندا اكزال الجيش فإن دعوة المظلوم مستجابة فإن إن حرف توكيد ونصبكو إن أن كوكا أن دلام التوكيد دنون التوكيد الثقيلة والخفيفة دو سنة نونة مي كارفة فمغانا شيني وجنب أوشي للي تبز داهر babu ko shakka babu ko tantama sai mai kuma ba me ba ko kwanto ai mun fada to sune tawkid kenan ana karfafa abinda zai zo gaba kenan fa inna da'watal mazlumi mustajabatu tabbas addu'an wanda aka zalunta wallahi tallahi mustajaba ce ana karbanta kada kaga kana ta yin abinda kaga dama ana Allah ya isa ka kwace wannan Allah ya isa wallahi akwai ranan kin dillanci daga ran da shekarun suka gama shekara dubu karayu ran da aka raba ka da ran to shikenan zaka je ka amsa duk abin da kai kana gani kaman ka isa mujabatu mustajabatu mujabatu da mustajabatu duk ana karba sa'annan ko farkon nasiha da mishi kenan to sa'annan nasiha ta biyu wa adkhil rabb as-suraymati wa rabb al-gunayma in aka rasa wajen kiwo dabbobin mutane za su sha wahala to ka nemi dabbobin talakawa ta nemi dabbobin talakawa mai raguna guda 30 mai raguna guda 40 wayanda ba su da komai sai raguna sai raguna ka saka su ciki su yi kiwo wa iyaya sa'annan ni kuma dabbobi na ka saka su a ciki in an samu dama akwai waje inda za a kira wayansu wa na'am ibn Auf wa ibn Affan inda sauran waje to ka nemo dabbobin Abdurrahman ibn Auf da Usman ibn Affan saboda me saboda su suna da dukiya mai yawa Abdurrahman ibn Auf miliyoniya ne Usman ibn Affan miliyoniya ne suna da gonakin dabino suna da gonaki mana ga kiwo ga dabbobi ga gonakin dabino ga kuma noma in aka rasa akai fari aka rasa abinci dabbobin su duk suka mutu za su koma ina za su koma gona ko a ba kiwo ba gashi kiwo ya kare za su koma noma ko gonakin dabino amma talaka da ba shi da komai sai wannan dabbobin shi suka mutu ya zai yasa da wa ake farawa ana fitar da fili kulotai shi a nemo talakawan unguwan a fara ba su tukunna ga shi sayyidina Umar ya ce ya nemo Hafsa ya ce ina Abdullahi dan Umar ya ce na a'a tsari ya kawo rabbil gunaima wa suraima masu mallakar dabbobi kadan mana talakawa kenan su za a ba dama su shigar da dabbobin su suna kiwo in aka samu dama ni ma halifa a shigar da dabbobi na shi ma talaka ne in an samu dama wajen zai isa a karo wayansu to tukunna za a waiwayo su Abdurrahman ibn Auf da su Usman ibn Affan an fahimta فإنهما سيكاو تعليلي أبن ديسا أكا برسو إن وجن يا إسا أكاوسو إن بي إسبا أبرسو كودا دبو بنسو ناسو حلقني يبا عند زائي فإنهما إن تهلك ماشيتهما يرجع إلى نخل وزرع أي صبو دسو إن دبو بنسو سكا حلقا
suna da inda za su koma, akwai gona, akwai gonakin dabino, akwai noma, za su koma, akwai sauran dukiyar. Ana ji wa inna rabba suraima wa rabba al-gunaima in tahlik ma shatuhuma ya'tini bi banihi fa yaqulu, in dabbobin sa suka halaka sai kama hannun ƴaƴansa duk su zo mini wajen khalifa, fa yaqulu ya amiral mu'minin ya amiral mu'minin afatarikuhum ana la abalak, in dabbobin suka yi hasara, dabbobin suka mutu ba inda za su zo je na ya amiral mu'minin ya amiral mu'minin afatarikuhum ana, kana ganin zan yi kyale su, zan kauda kan yi kaman ba su suna yi ba saboda zafin siyasa, saboda kai ta yi zafi, kai yayi zafi, zan yi kaman ba su suna yi ba, zai kaman ban ji suna kuka ba, ana fada cikin radio ba, mutane suna ta yi kuka wannan wajen shekaru mu 40, wannan wajen kakannin mu ne, wannan a siyasa ta ma'ana ta kalmin karfe kenan, za a kwace komai gashin da ba aka fara talaka aka fara, masu kudin suna rigidan da suke zama, duk abin da zaka ba su ma ajewa za su yi, su tara ma ƴaƴansu su mutu sun bar su, amma da su ake farawa, da su ake farawa, da matan wacce, da matan wane, da ɗayan wane, da abokan wane, da ƴan siyasan wane, da zamane ne, su za su zo a raba musu duk su karba su ajiye, in an sake samun wani wuri kuma su za a kira a ba su. Talakawa suna nan suna cin bakar wahala, kuma ba inda za su faɗa, sai ce falma'u wal kala'u aysaru alayya min adh-dhahabi wal warq, ai ruwa da harawa sun fi min sauki da dukiyar su ta mutu, su zo su ce in ba su, ina zan samu kudi in ba su, in bai zama mishi tilas ya kula da su ba, ya damu da wannan, ya damu haka. Wa aymullahi, yace na rantsa da Allah, innahum la yarawna anni kad zalamtuhum, wallahi la yarawna, za su zaci ko la yarawna, suna ganin ni na zalunce su tunda ban ba su inda za su ciyo ta dabbobin su ba, sa'an nan dabbobin su mutu, kuma ban ba su abinci ba, ban ba su kudi ba, ban ba su wuri ba, inni yarawna anni kad zalamtuhum innaha labiladukum wa miyahum, ai kasan su ce nan aka haife su, gonakin kakannin su ne, gadon iyayensu ne da kakannin su, katalu alaiha fil jahiliya wa aslamu alaiha fil islam, sun yaki kan wannan a lokacin jahiliya, kuma suka shiga musulunci akan waɗannan abubuwan nasu ne. Wallazi nafsi biyadihi, na rantsa da sarkin da raina ke hannunsa, laulal malul ladhi ahmilu alaihi fi sabilillah ma hamaitu alaihi min biladihim shibran, wallahi ba dan dukiyar da za a kiwata a wajen a ɗin mutane su hau za su yaƙi za su jihadi ba, da ban yi gandun ba ma a kyale ma mutane abinsu, wannan maslaha ce amma da ta shafi addinin musulunci, shi yasa aka yi musu haka, in ba haka ba da ba za a taba ba, dukiyarsu ce gadansu ne, suna zaune wajen shekaru 40-50, to shi kenan don siyasa ta zo sai ta baka izini. Waye ce gwamna na da iko ya mallaki bulotai 100, bulotai 20, bulotai 50, waye ya ce kaza, waye ya ce kaza, waye ya ce kaza, duk shi ke haifar mana da wahalhalun da muke ciki, ko? Bismillahir Rahmanir Rahim, kitabu asma'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, littafin sunan nakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana da sunan naki da yawa, to sai aka kebance waɗannan. Babu ma jaa fi asma'in nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, babin da ya zo na bayanin sunan nakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah haddathani an malikin an ibn shihabin an muhammad ibn jubair ibn mut'imin anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce li khamsatu asma'in, li jar majrur khabar al mubtada muqaddam, khamsatu asma'in mubtada mu'akhkhar kenan, ko? Ana damirul munfasil mabniun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada muhammadun khabar al mubtada, ma huwa amilur raf'i fi al mubtada, qalu wa rafa'u mubtada bil ibtida, kadhaka raf'u al khabari bil mubtada, suka ce mubtada amilur raf'i fi, abinda yasa kai mai rafa saboda fara magana da aka yi da shi, to labari kuma fa me ya jawo masa rafa, yace mubtada,
أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماهي الذي يمحو الله بي الكفر دني الله كي كنكر كافرك يقور كافرك وأنا الحاشر الذي يهشر الناس على قدمي نيني زاء تاد متاني أغبانا ران الآخرة وأنا العاقب نيني كرشن النبا وباكي ليا الهير الله غير نوم وأحمد إيه يو قولا شكي محرم كو شكي مي أكتوبا كو منفارة كراتنن أكتوبا تقوس قواتا يو كما أكتوبا لو قواتا سورا قوانا بيوشي كرا بيو داي داي أنفارة كو محرم بقوي قواتا يو محرم لو تقوس تقوس قواتا شكرا بيو داي داي موكا قرأت موتا شكرا بيو دقوانا عشيرين بيكاي شكرا بيو داوتا داي بكينا دا حكا موكا ذو كرشم قرأت موتا امام مالك جو ابن موكا داي داي اللاك فامولا دايش ابن موكا يكسكوري كمتو كرمبانيني دا كرنشي علمي دا كسكوري دا قلع واتدان عدم الله كجارة كيافي الهير الله غير إمام مالك الله جكنسا إمام مالك دوان دي سيئل من حديث جواك إذا ذكر الحديث فمالك النجم إلي من إمام مالك دوان لتافي نذاكرة المجرسني أن أقول كذا أن شيء كذا أن شيء موتا أبن دي فدا إلي من إمام مالك تو يند الله كنونا من كرشن ونن يا الله مدوكين سركي زامو فاردا سنن الدارين منا روكون الله مدوكين سركي يا سامو غشيما كرشنسا حكا اتافاي بقوي كينين ينزو أكا كارنتا بخاري مسلم ترمزي أبو داودا نسائي ابن ماجا سأنن إمام الأئمة موطا مالك دكانسو إمام البخاري دا مسلم الدكا kowake da hadisi ta hanyar sanadin Imam Bukhari Imam Malik da shi yake farawa saboda darajar Imam Malik da daukakar sa to shi kuma darimi wa'ansu malamai suka ce da shi ma yafi kamata a saka cikin sitta a cire Ibn Majah wa'ansu suka saka to in mutane suka yi aikin su ba za ka yi musu gyara ba in kana so kai ma sai kai aikin ka ka saka yadda kake so amma Imam Darimi shi da Imam al-Bukhari ake hadawa wa'ansu suna cewa yafi Imam al-Bukhari wa'ansu suna cewa Imam al-Bukhari yafi shi amma su Muslim duk almajiransa ne babban malami ne lokacin yana Imam al-Bukhari yana ina Bukhara shi kuma yana ina Samarkanda sune manyan manyan malaman hadisi wanda in ka bi su zaka samu ilimin da babu inda zaka samu irin shi to shi yasa muna roƙon Allah madaukakin sarki yanda muka ga karshen muwatta malik Allah ka ba mu ikon ga masu nan darimi kuma mu shiga duk sunanoni har masani amma muwatta malik yafi wahala da dillitafin da muka karanta shi yasa wa'an suri zaka muna karanta ba fassara akwai masu bugowa suna tambaya suna magana malik karanta ka sai tun an wata rana wannan akai ko menene bai aika ba wa'ansu sai sun karanta wannan kasetin sannan su karanta da muwatta sai to wa'an inda ba a fassara zaka suna samu wahala duk wanda ke da mas'ala a cikin muwatta yana son karin bayani yazo library akwai bangare daya Imam Malik da ilimin sa da dullitafin sa aka aje wajen sai azka zo muwatta sai a zauna a tattauna a ga ma bayani kai ma kalakanta kaje ka karantar kai ma zaka samu daraja da daukaka Allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wa sirf anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayta wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alayk wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaykum.